Jama'a barkanku dai. Yau a matsayina na shugaba na shigo wannan kafa ta sada zumunta domin in faɗa muku yadda aka yi aka sami wannan abun da ake kira geography. Wato wannan abin da kuka sani da mugun ciwon nan. Wato shi geography mugun ciwo. To daga farko dai akwai wani abokina da ake kiransa Joshua. Shi Joshua nan akwai lokacin da muka shiga ATBU, to akwai ɗan wani rafi a gurin, na ce to ya Jo ga kanan ga rafi, kaga ya zama geography, ma'ana ga Jo ga rafi. To bayan haka shi Jo ɗin nan, idan kuna so in proving muku da cewa hakan ta faru kuma shine geography, ana kiransa equator. God have mercy upon us.